Dama ita ce wannan? Yawwa Ya halinta yake? Kuma da kake ganinta akwai kyauta kamar ka. Ai ka gana cika maka alƙawari ko? Yawwa ni ma zan cika maka alƙawarinka ga wannan. Gode. Sakallahu khairan. To mun kama nan mu zo mu yi tsaye. To in buɗe muku ku shiga daga ciki kamar zai fi afuwa ko? Ba damuwa ka buɗe mu shiga daga ciki. Ja Maryam. Barka da wannan lokaci. Kuma ka san sunana amma ni ban san sunanka ba. Ni sunana Rafsan. To yaya waye shaidar cewa tana suna? Umar ni shaida ne. Maimuna tana son ka. To yaya yanzu miye ya faru? Ka ga dai wani abu da ya faru da kanta ta zo nan ta same ta ke cewa an baka hakuri. Yaya wallahi ni ma ina son ta. Haba Allah. Wai ku har yanzu ba ku tashi kuka ban man gidana ba? Ban gane ba mu tashi ba bayan na san nan gidan mijina ne. Mijinki dai ya sake ki saboda haka ku tashi ku ban man gidana. Wallahi ƙarya ne bai sake ni ba. To mijinki dai ya damfare ki. Da ke ciki. Me kake ma kuka duniyar ce ta maka daɗi? Ni na ga duniya, ni na ga jarrabawa. Ni na ga jarrabawa. Mu ba mu ga duniya ba. Ku ne za ku ga alkhairi iri-iri. Ku ne za ku ga alkhairi yana bibiyan ku a kowane lokaci. Kan mana kai ma za ka ga daidai. Ta ya za yi mu ga daidai? Ta ya za yi mu ga Ka ba ɗago idan ka kalle ni wana mi ido biyu da ni da kai. Wallahi kunyanka nake ji. Wallahi kunyanka nake ji ba ma na iya haɗa ido da kai. To saboda mi? Saboda abubuwan da ya faru a baya ka yafe mu. Na yafe ma yanzu me kake so in yi maka? Bai a ɗan taimaka min da jari. Rinka zuwa ina saro blouse ina ɗan kasawa ko zan rage ta. To shikenan zan baka miliyan 5. Yayi ko? Ku da bashi ne.